yau da gobe ikon Allah, rayuwa tana sauyawa, duniya budurwar wawa. Ni da fara zan sa Allah jiljalal gatan kowa, zuciya tana ta tunanin ran da za na zamto gawa. Rayuwar mu ba ta da tabbas, ya kamata mu yi ganewa, rayuwar mu na ja sannu, wata rana za mu kushewa. Dole na kira al'umma kan abin da na yi hangowa, zuciya tana ta taya mu, ya kamata mu yi gyarawa. Bambanci mu bar nunawa, sai mu haɗa kai har wawa, yin hakan shi zai mana tsani gun rasul ranar tsaiwa. Musulmai mu har haɗa kanmu, yin hakan shi ne kyakkyawa. Akidu mu samu fahimta, kar wani ya haike wa kowa. Gaskiya ta zama a jikinmu tun a yanzu har ran tsaiwa, yin hakan zai zama na tsani gun rasul gatan kowa. Gashi zamani ya sauya, dukiya tana rutarwa, maimakon a ce mai shine za ya tallafawa kowa. Kayan abinci duk sun tashi, yunwa tana ta kashewa, ya kamata mu gyarawa duk halin madarran tsaiwa. Da kai da ke nake wa bayani, ya kamata mu yi taimakawa. Marayu suna nan da yawa, ko akan su mu yi gwadawa. Musakai suna nan da yawa, a cikin mu mun mancewa, ya kamata ne fa mu danne san zuciyar mu domin kowa. Roƙona agun mu fa shine mu yi taimako gun kowa, wanda ya bukaci a bashi sai a bashi karyar sawa. Ni Sadiq ina ta bayani, sai ku ganni tamkar wawa, ya rabbana ka ba mu abunda za mu rarrabawa kowa.